Amincin Allah ya tabbata a gare kuma abota kallo na a kowane lokaci. Kamar kullum kamar yadda na cika na muku cewa ni ne dai mai suna Aibi Zango kamar yadda kuka sani, sannan producer fim din addinin mu. Wannan shahararren mai suna Jan Hankali TV kamar yadda take yawan jawo hankalinku da tunatar da ku cewa za ta fara sakin fim ɗinta mai suna addinin mu. To lokaci fa yayi. Wannan channel din za ta fara sakin wannan fim din wato 1 ga watan 8 idan Allah ya kai mu misalin karfe 8 na dare duk ranar Lahadi. Kada ka bari a barka a baya, kai sauri ka garzaya cikin YouTube channel ɗinka kai sacin din Jan Hankali TV, zaka ganshi yana nan da logon mu. Da zarar mun ɗora fim mu zaka same shi cikin sauki, zai faɗo wayarka. Maza kai mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa wajen kallon fim din nan mai suna addinin. Nagode, nagode. Ni ne dai lakunan mai suna Aibi Zango.